Wato Allah ne kawai ya san iya adadin lokutan da muke batawa wajen yin bincike a internet, musamman idan za ka yi research da kuma downloading din abubuwa tare da searching da kuma sauran abubuwan su banda za ka dinga tsalle daga wani website din zuwa wani website din daban. To amma alhamdulillah, a yau na fara bayyana muku wata sabuwar AI browser wanda browser ce wadda aka yi ta da fasahar artificial intelligence gaba dayanta. Sannan duk abin da kake so ta yi ma a internet, wannan browser ce wadda za ta iya maka. Don haka za ka iya sa ta aiki yanzu, sannan kuma bayan 'yan mintuna ko kuma dan lokuta ka dawo ka tarar ta gama ma wannan aikin, kawai sai dai ka yi abin da za ka yi. Sannan wannan ba kowace browser bace ba illa Comet browser wadda kamfanin Perplexity AI suka kirkire ta. Sannan a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan browser da ma yadda za ku sauke ta domin fara amfani da ita. Da farko dai za ku je wannan link din wadda zan ajiye mana shi a description, wadda shine link din da za ku yi downloading din wannan browser daga website na Perplexity, wadda kuna downloading ta hanyar danna wannan button din na download. Za ta yi muku downloading din dan wani dan karamin application wadda shine installer din. Don haka zaka je kai saving ɗinsa akan computer ka, wadda daga nan wajen zaka gudanar da installer din, sannan shi ma zaka installing ɗinsa, wanda kana installing ɗinsa zai dan dauki wasu 'yan mintuna kafin ya gama. Ya danganta da yanayin gudun ka na internet, wadda da zarar ya gama zaka iya fara amfani da wannan application ko kuma browser ta Comet, wanda kana bude cikin ta zaka ganta kama kowace irin browser ce, amma kuma madannanta sun dan bambanta saboda yanda aka dan jujjuye abubuwa, musamman idan aka lura da cewa wannan ba kowace irin browser bace ba. Wannan browser ce wadda take amfani da fasaha ta artificial intelligence, don haka dole za ta bambanta da browserin da muka saba gani irin su Chrome da kuma Opera da sauransu. Da farko idan zamu fara gwada karfin wannan browser, zamu iya farawa ne da mata irin wannan tambayar, ta je ta nemo mana laptop irin waɗanda ba su wuce farashin naira 500 ba a Najeriya. Sannan za ta je ta yi research da kanta, sannan babu wasu tallace-tallace, babu wani bata lokaci, za ta je ta samu mana kwamfutoci waɗanda ba su wuce wannan farashin da muka bata ba, sannan kuma za ta gaya mana su gaba da yinsu, wadda kaga ta sauƙaƙa maka zuwa yin wani research domin gano kwamfutoci. Sannan kuma ita tun da kwamfuta ce, fasaha ce ta artificial intelligence, dole ta dan fuka sanin wasu abubuwan, don haka za ta je ta zabo ma daidai da budget dinka, wadda sai dai ka zaba kai gaba. Sannan bandan nan zamu iya ƙara wani tambaya, zamu iya mata tambaya ta je ta nemo mana labarai akan MTN data prices, wato farashin data na MTN, wadda a dan lokuta dan kankani za ta je ta samo mana duk wani farashi na data na MTN da sauransu, wadda ta huddar da mu wajen yin dogon research. To ba ma wannan ba kadai, yanzu abun ma zai fara, domin kuwa misali kullun kana harka crypto, sannan kana son kullun da safe ta je ta samu maka farashi na crypto duk safiya, sannan ta kawo maka farashin crypto a matsayin labari kuma ta tattara maka su waje daya. Duk waɗannan abin za ka yi achieving din su tare da amfani da wannan browser ta Comet, wadda automatically komai zai dinga faruwa, baka da bukatar ka je kana wani kullun ka shiga browser sannan ka je website domin duba labarai. Komai za ta hada maka su a waje da, sannan kullun ta dinga kawo maka su. Wannan abun shi ake kira da automation. Sannan a matsayinka na student, wannan browser ce wadda za ta iya zuwa ta tattaro maka duk wani bayani da kuma project wanda za ka yi aiki a kansa, sannan ta hada maka komai, sannan ta kawo mashi wadda kawai zai kasance daga rubutu sai tunkunya. Sannan ba iya wannan ba, idan kai dan kasuwa ne, za ka iya amfani da wannan browser wajen kamar tattara bayanan na business da kuma farashin abubuwan da kake so ka siyo da kuma inda za a same su da sauki. Sannan wannan browser idan har kai kana harkar content creation kamar ni, to wannan browser ce wadda gaskiya za ta yi ma amfani sosai fiye da yadda kake zata. Sanin irin waɗannan abubuwan da ake kira da automation su ne abubuwan da ake ji ana maganar cewa AI zai iya kwacewa wani aiki. Domin ko iya wannan browser za ta iya taimaka maka kai abubuwa, sannan kuma kai cutting din lokacin da ya kamata ka ci mai tsayi kana wasu abubuwa, wadda zaka ga wani lokacin ma zaka dauko hayar wanda ake kira da PA ko kuma personal assistant domin ya taimaka maka da wasu ayyuka. To nan gaba wannan fasaha ta AI karfinta sai ya wuce wannan karfin da muke gani a yanzu, domin wannan kawai ba ma komai bane abubuwan da suke janye aiki daga hannun mutane, musamman daga manya-manyan kamfanonuka da kullun suke korar ma'aikata saboda ci gaban da ake samu na fasahar AI wadda take iya musu abubuwa da yawa. Sannan iya abubuwan da muka gwada amfani da su domin mu ga karfin wannan browser ba komai bane ba akan abubuwan da a yanzu haka naka iya yi da wannan browser. Zan so a ce a comment ku rubuta mun wani irin abu kuka gwada yi da browser sannan ta muku, sannan wani irin abu ne kuka gwada yi wanda wannan browser ba ta yi muku ba. Sannan kar ku manta ku ajiye comment, like da kuma ku yi subscribing domin samun bidiyoyi irin waɗannan akai-akai.